ka gane ka shiga gidan nan wurin maman Mudi ka an so mun kuɗi na shaf yau hakuri na ya kare duk inda kuɗin nan suke kawai ka an so mun ka kawo mun ka gane ba matsala na gaji da hakurin nan yau din nan duk inda kuɗin nan suke sai ta nemo tawa ne ka gane je ka abin nan ka an so min shaf da Allah Kaman fa bata nan. Bata nan? Eh. Ina zuwa zauna a nan ai ƙarya ne wallahi. Ai yau dinan duk da kuɗin nan suka shiga. He ta fito min da kuɗin nan. Ka gane? Zauna a nan ka jira ni, zauna a dutsen nan. Kai, ni shege ne fa bata sani bane ba wani abun nan kai. Maman Mudi. Kai yau din nan kuɗi na kawai za a bani. Wallahi na shiga gidan nan sai dai a ce mun kwarto yau. Maman Mudi. Maman Mudi, yau din nan kawai ki fito ki ban kuɗi na ba wani abun nan. Wai Allah ofisa, dan Allah ofisa. Wai Allah ofisa. Ofisa. Kisa. Wai Allah. Ofisa. Wai Allah. Switch? What? Me yasa baka ce min babansa yana nan ba? Na ga kamar baka haɗiye wuta ne, shi yasa ban gaya ma ba. Kisa! Mai buƙatar kallon complete video na zai iya zuwa YouTube channel ya rubuta Hadi Fulani TV sannan ya yi subscribe ya danna ƙararrawa ya yi comment ya yi share. Na gode.